personally. I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Screaming, touching, chill, like speaking Chinese. Ah, ya gari. Ya cike. Ya aka ji da yan iska. Ya cika ji shafa ma da barayin kaji. Ai! Yaro, ka ba hankali me kake takama da shi? Da abin da kake takama da shi na cakuɗa shi na shanye. In takamar ka wanka, na fi ka wanka. In takamar ka soyayya, ni na fi ka iya soyayya, wallahi ƙarya kake. Ah, baby kwana biyu. Kai. Ya kokari. Saurara. Me kake takama da shi? Kin san cewar mai gari ne ni na canza kaina suna saboda ke. Kuma da abin da kike so shi nake so. Ke wallahi wannan samun mahaifinki ne. Wannan kin laishi fon. Kuma na iya turancin da baka iya ba. Duk ƙaryar ka na fi ka iya turanci. Ai siri I know saka rumfanke. Da ka buga sai kaga tura guda bakwai. Kallo ta diga da saka wallahi ina da abantu shi. Kwana biyu. How do you long time see me? Kwana biyu kike. Ya kokari. Baiwar Allah ki tsaya ki kwantar da hankali. Hankalinki kike ni kike so. Billahi ladina ki huta ta kai. Kai saurara, ka zo kai wai magana kake ne koko bakinka ne a haka? Ye? Magana kake koko bakinka ne a haka? Kena nake yi. To baran gaya ma. To. Ba ka zo kana cika baki ba. Wallahi. Kai! Duk duniya na fi ka iya soyayya kuma duniya ma ta sani. Shi da ni da shi wa kika fi so? Ta gaya ma da bakinka. Ga wanda nake so nan? Ye? Ga shi nan? Wai, an yi wannan ko bai sa mahaifinki ba kuwa? Kika ce kananan kaya, kananan kayan nan na shige su. To ai wannan wandan naka ma an yaba gonjo bane. Ye? Jauro ne ba gonjo bane. Da ya mishi dai gonjo. Mace jauro ne. Wallahi wannan rigar ne rasa. Baiwar Allah za mu hade da ke. Da abin da kike takama da shi ki me gari ne ni ka ba hankali. To ni ina rana da me gari ne kai. Kwanan nan yan ka za su bar kauyen nan. Aya ai ko shugaban kasa da ke a bangaren soyayya ba daga gaba. Shikenan. Wait. Sai kin manta zaki ce ku duk kullun ku ba wanda ba na so. Ni cikin ku yanzu duk ba wanda ba na so saboda haka nan da sati biyu zan sa gasar rawa duk wanda ya iya rawa shi zan aura. Shi zan aura shi. Shikenan. Wa. Kin ga a lokacin sai ki bambanta wanda ku kowa iya rawa. Anan ba ki. Kai ne ma ba ma. An dai rawa ce ne zan ci. Amma zan yi maganin ka. In dai rawa ce ne zan yi maganin ka. Ka an sa gasar rawa idan kai ka cika kai ciwar kai babban gaya ne a garin nan. A'a. Ni fa mai gari ne. Kuma ni nake da gari ni na san sirrin gari na. Wanda ya iya rawa shi zan aura. Ah, shikenan my baby. Zan dan huce. Allah bakin ka wari yake. Albasa nake. Ya zan huce. Nake zan huce da. Wai mu je gurin Fabiani ki karbo kifi. Ye? Ka ga mako da yi. Dan wannan aki. Bai war Allah. Bu kake. Allah ta fuska. Kai yaro, kai.